Shin don Allah ku sauri ku ba mu hanya haba. Irin wanga irin kalar gosulo shi ka haɗa ni da ƙasar China. To ai kuma ka san da cewa ga babban ƙasa ta duk inda ka zo babban ƙasa ya kamata a ce kai hankurin wasu abubuwa. Wallahi ko mama ni ma ana goyon bayan magana ki baba rashin hankuli gare shi. Give me pizza, give me pasta, give me lots of cannoli. I'll drink Sambuca till I puke, then I'll finish with spumoni. Do-do. Allah ba ya kamata a ce mun canza wudi nan ba abin da muka ci nan. Ka gana ko alama kada ka ce ya gana. Dole ne ka yi hankurin wasu abubuwan ka yancin ma nasara. Ya kamata a ce ka koyi juriya ka yanka cimma muradin da kake so. To lasa ne ya kaji zaman kasar ta China. Wannan ƙasa to ya Allah ko cikin buhun duwatsu na yau an gana koma ƙasar mu Nigeria. Dan ni tarwa gada da ba dan in kwalla in hito ba. Ya zai a ce da kwalawa sun kama da ita bindiga wagila za su same su ta danni aiki a tura ni kiyama. Muna da abinci kala kala kaga ga shinkafa da haro ko ga kuma horar shinkafa akwai test sannan kuma anan ga dambun nama in kana so a hada ma. To ai maza samin komi in bada naira 70. Barka jama'a maza da mata muna mu kowa maraba da zuwa. A yau din nan zamu haska muku cikakken asalin tarihin Sarki Jawwalu. A nan kowa ya san da cewa Sarki Jawwalu babban sarki ne. Ba tare da bata lokaci ba yanzu nan a gaban ku zamu nuna muku yanda an kai har aka sheke shi. A shekaru 250 da sun wuce na baya an yi wani sarki wanda ake kira da Sarki Jawwalu. Wasu shaidanun magauta su yi nasarar sare kansa a cikin garinsa a kuma cikin masarautar tasa. Gabaɗansu ne suka taru suka ƙone gawa sai gashi kawai ruhinsa ya fito yana ɗaukar fansa. Sannan ya bada sako ya ce a faɗa muku mutanen wannan ƙanni duk wanda an ka ba labarinsa lallai ya haɗa masu kuɗaɗe. Jama'a a dage da sadaka. Kowa na bada kuɗi amma kai ban ga ka bai ba. Ke wasan kuɗi na ba wani a gare su ba. A'a. Ina kuma wallet ɗita. Abokina na rance da Allah wani ya tashi da ni. A yau dan nan wani mummunan labari ne ke yawo a cikin gari. Wasu wayanda ba a sani ba sun rake takari da sata wallet. Akalla yanzu mutum biliyan 2 ne aka sace ma wallet cikin su hadda ni. Talakawa suna Allah wadai da gwamnati wanga mulki ba a ji daɗi ba. ASP ka da ji labaran da aka buga ko na sata wallet. Ina fata an kama bada. Mai girma gwamna yan komi da hoshi Allah. Ba shi kawo kan shi ba ta a ja mu kama shi. Dan kai daɗe me shi a ja kashe min TV halan ba ya kallon waƙoƙi ne kai ba. Kaga dohimman bakin ka kawai mara kunya kai baka san aikin ka ba kenan. Kai yanzu baka ji kunyan faɗa mai ga magana ba. Yayin da gaba ɗaya gari barayi so ne ka tashi kai kana manan zaune kallo ka kai tibin da gwamnati ta baka dan ɗaya ka kunna ka saurari kolafin talakawa ba ta tasu kai ba ta ma kallon rawa ka shida mu ta wurin bincike in wurin binciken mi ba dai bayayi ba can kuma ku tashi ku nuna mai rakwad ɗin inda an ka matsami na ga gaba ɗaya salon satan dukan su iri kala ɗaya ne bari in gani ma ya kamata yawa in kun san gidan wanda an ka ɗauke ma wallet a cikin wannan area da ina buƙatar ku kai Allah bai akwai wani gidan mutumi guda wanda mai gidan ma ya kama ya haukace ke gane shi can wallahi sai a hankali tun sadda an ka ɗauke mai wallet da naira 70 ne cike tabo babu dama muna so ki ara mana shi mu je da shi sabida da shi kadai ne zamu iya kama barayin dalili shine shi an taba mai sata zai iya gane mana ka gane za mu samu tirakin da ba su ga wallet ɗinka kawai abin da muke so shine a ɗauke da an ɗauke tun da mun samu tiraka zamu ga inda asalin wurin barayin wani jahili ta tsare mana. Aha. Abu yayi. Mu kasance cikin atakin. Kai me ya kawo ka wannan wurin? Ku zo mu tafi. A'a, aikin ɗan sanda bai kamata da kai ba. La illa jami'ai mi kun ka zo yi daidai wanga lokacin in na rance mako da Allah ni ma ɗauke min wallet an gai shi na ni ma na biyo da daidai in sheko in zo in diba ta ka magana ka ta ba san wallahi in har da gaske na ɗauke min wallet to ai ma bai kamata a ce da kai tsaye na kawo kai na inda suke ba na ce Allah shikenan ta ƙayi min da an cakke baban yaƙi